barkanmu da warhaka. Yanzu sai a gyara zama a saurari labaran. Ƙungiyar gajerun mata ta duniya ta yi Allah wadai da bambancin da ake nunawa yayin zaben sarauniyar kyau. Ƙungiyar ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta daƙile wannan bambanci ko wariya da ake nunawa gajerun mata. To labaru ake sha daga nan Mamman Binya TV. Fulani makiyaya sun yi kira ga kamfanin iPhone da ya karyar da farashin wayar salula samfurin iPhone. Fulani makiyaya suna so farashin iPhone ya sauko daidai da kuɗin ɗan bunsuru, ba kamar yanzu ba da ya kusan kai kuɗin uwar saniya. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan Mamman Binya TV. Sai an jima.